An haifi Alhaji Aminu Ado Bayero a ƙwaryar birnin Kano ranar 21 ga watan Agustan 1961. Gabanin mahaifinsa Ado Bayero ya zama sarkin Kano da shekara biyu. A 1990 mahaifinsa Alhaji Ado Bayero ya fara bashi mukamin sarauta, inda aka naɗa shi ɗan majan Kano kuma hakimin Nasarawa. Daga nan ne kuma aka ƙara masa girma zuwa ɗan majan Kano hakimin Gwale a dai shekarar ta 1990. A shekarar 1991 Likkafa ta ƙara gaba, inda aka naɗa shi turakin Kano kuma hakimin Dala a watan Janairun 1991 zuwa Janairun 2001, ma'ana dai ya shekara 10 a wannan mukami. Alhaji Aminu Ado Bayero ya zama sarkin dawakin tsakar gida hakimin Dala daga watan Janairun 2001, mukamin da ya rike har zuwa 2014. A watan Oktobar 2014 sarkin Kano Muhammad Sunusi na biyu ya naɗa shi a matsayin wamban Kano kuma ɗan majalisar sarki. Ya rike mukamin har zuwa watan Mayun 2019. A watan Disambar 2019 ne kuma gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya naɗa shi sarkin Bichi na farko bayan ƙirƙirar sabbin masarautu. Alhaji Aminu Ado Bayero ya fara karatu a makarantar firamare ta Kofar Kudu daga 1967, inda ya kammala a 1974. Daga nan ne kuma ya tafi zuwa kwalejin gwamnati ta birnin Kudu a jihar Jigawa a yanzu, inda ya yi karatunsa na sakandare. Alhaji Aminu Ado Bayero ya halarci Jami'ar Bayero, inda ya samu digiri a fannin aikin jarida da kimiyyar siyasa daga 1979 zuwa 1984. Haka kuma ya yi aikin hidimar ƙasa a jihar Benue, inda ya yi aiki a gidan talabijin na ƙasa NTA. Sabon sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya fara aiki a kamfanin jiragen sama na Kabo Air a matsayin jami'in hulɗa da jama'a daga 1985 zuwa 1990, inda ya riki matsayin darakta a kamfanin. A ɓangaren ƙungiyoyi kuwa, Sarkin Kano Aminu Ado Bayero shine shugaban kungiyar masu wasan kwallon kwando ta jihar Kano, kuma shine uban kungiyar 'yan asalin Ilorin. A ranar Litinin ne 10 ga watan Maris ɗin 2020, gwamnatin jihar Kano ta naɗa Aminu Ado Bayero a matsayin sabon sarkin Kano bayan sauke sarkin Kano Muhammad Sunusi na biyu. Gwamnatin Kanon ta ce ta sauke Sanusi na biyu ne saboda rashin biyayya ga gwamnati. Aminu Ado Bayero ne aka naɗa domin ya gaje shi, inda ya zama sarkin Kano na 15 a jerin sarakunan Fulani.